Assalamu alaikum. Yauwa yanzu zan nuna muku yadda za ka yi recharging a wannan platform ɗin mai suna WeWork. So yanzu zan gwada yin recharging, sai ka shigo inda aka rubuta ma deposit ɗin nan. Da zarar ka shiga inda aka rubuta ma deposit ɗin nan, so sai ka danna confirm ɗin nan, sai ka zaɓi amount ɗin da kake so ka yi deposit, wato kuɗin da kake so ka saka a cikin platform ɗin. Yanzu ni zan zaɓi naira 25,000 nake so in saka. Da zarar na zaɓi 25,000 ɗin nan, zan iya barin shi a na farko ɗin nan. Idan na bar shi sai in zo in danna confirm ɗin nan. Da zarar na danna, a nan ne za ka kula sosai, zai wuce da kai a cikin 30 second haka zai wuce. So a nan sai ka danna bank transfer. Idan ka lura a nan akwai wani account number da za su baka, gashi nan. Wannan account ɗin number duk bayan minti 10 yake expire. So suna yin generating ɗin duk wani account number ne, in ka zo yin point ɗin wallet ɗinka automatically zai hau kan balance ɗinka. So sai ka kwafi wannan account number ɗin, sai ka shiga cikin bankin ka. Yanzu zan shiga banki na, wato Kuda Bank, in turo musu da wa'innan kuɗaɗen. Misali yanzu gashi na shigo cikin Kuda Bank, na zo na riga na kwafo account number tasu da zan tura musu. In ka lura daga nan ƙasa za ka ji an ce ma account number copied. So sai ka zo, da zarar ka zo sai ka saka amount ɗin da kake so ka turo. Ni gashi 25,000 nake so in turo. Sai ka zaɓi bankin nasu, bankin shine Wema Bank. Idan ka zaɓa sai ka yi paste na account number. Da zarar ka yi sai ka rubuta nan, kawai ka bar shi a transfer ma haka yayi. Da zarar ka danna, za ka gan shi yana ɗan processing. Za ka ɗan jira, ga sunan bankin nan, gashi nan Valiant Info Technology ɗin nan. Sai in zo sai in yi musu confirm. Da zarar na saka tamfirin ɗina ya wuce, gashi nan na yi transaction ya je. Zan yi screenshot saboda barin evidence. Sai ka zo nan, ka tabbatar bayan ka tura kuɗi, ba wai kana tura kuɗi za ka bar shi haka ba. Sai ka zo ka danna inda aka rubuta ma I have made the payment ɗin nan. In ka danna wajen, gashi nan yana confirm transaction status. Sai ka ɗan jira, za ka ba shi 'yan mintuna. Za su yi confirm ne daga can cikin gateway account nasu. Za su yi confirmation cewar an tura musu da wannan kuɗaɗen. Za ka ɗan jira. Daga ka jira za ka ga gashi nan kuɗinka sun hau. Sai ka ɗan dawo baya, sorry, automatical kuɗi na sun hau. Zan zo zan yi refresh, da ke automatical kuɗin su yake hawa. Daga ka yi deposit kawai, su ba sa wani ɓata lokaci, kawai kuɗi zai hau. Kun gani? Gashi kuɗi ya sun hau naira 25,000. Idan kuka dawo nan wajen, za ku ga wajen, za ku ga deposit wannan history. So gashi nan za ku ga 25,000 ɗin da na ɗora. Su gaskiya ba su da wani matsala da wannan deposit. Ba su da wani matsala, in dai ka yi kawai automatically yake hawa. Kawai sai ka zo, in ka yi deposit ɗin ba wai haka za ka bar shi ba. Bayan ka yi deposit sai ka zo ka zaɓi abin da kake so ka yi renting. Misali ni wannan ina so in zaɓi wannan simple office C ɗin nan, naira 25,000. Kawai sai in danna wajen. Da zarar na danna sai in danna nan rent now. Kun gani? Rent successful. Shi kenan. Abin zai fara mun running duk bayan awa ɗaya zai na ajiye mun kuɗaɗe na. So haka ake yi deposit ɗin. Deposit ɗin ba shi da wani wahala. Shi ne process ɗin da za ka bi.